mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. Mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. A cikin suratu sajda Allah yake cewa walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah yace kai mai karatu ko sauraron karatu da zaka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama, rabbana suna cewa ya ubangiji absarna wa sami'na, Allah yau mun gani, Allah yau mun ji, ma'ana Allah yau mun ji mun gani, farji'na na'mal salihan, Allah ka maida mu cikin rayuwa, ka sake ba mu dama dukkan kantar daman inna muqinun, Allah za mu yi yaƙini mu yi aiki irin wadda kake so. Ba wadda zai furta wannan magana a gaba ga Allah ranar alkiyama sai wadda ya yi wasa da damarsa. Rabbana da su ce ya ubangiji absarna wa sami'na, Allah mun ji mun gani yau, farji'na na amal salihan, Allah ka tsara mana dama, Allah ka sake ba mu wata dama dukkan kantar damar. Ba da a ba da daman ba. Ina jin can cikin suratu fatir wa hum yastarihuna fiha rabbana akrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah yace in wuta da su yi kururuwa a cikin wuta sai su ce Allah muna neman alfarma ka ƙara mana dama dukkan kantar lokacin na'mal salihan, za mu yi abin da ya dace ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin wadda muka yi a baya ba. Ba da a ba su daman ba. Wurare da yawa a cikin alkur'ani wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasul sabila, ya wailata laitani lam attakis fulanan kalila. Allah yace azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza ranar alkiyama, zai ce kai tuna da dama, ina da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nabi, ina da ban biye masu wane ba a rayuwar duniya. Duka wannan surutan da zai amfani mutum ba. A rayuwar duniya ne mutum zai yi nadama ya zo ya gyara.